Sannu Abba. Yawwa sannu. Allah ya baka lafiya. Sannu Abba. Yawwa. Sannu Allah ya baka. A'a. Lafiya shi kuma wannan na ganshi haka? Wallahi ka gan shi tunda ya fita waya aka ce an kawo shi da ya fada a waje yana ganin jiri kuma kanshi yana ciwo. Haduwa dai. To me ya same shi kan dai shi ma fa su zo su je su saka masa hannu fa kamar yadda suka yi wa dan uwansa har ya zo ya rasu. Abba, kana zuwa gun yarinyar nan ne Abu har yanzu? Ina zuwa. Kin ji ko? Kin ji ko magana ta fito. Wallahi kin san tun lokacin da dan uwan nasa Al'amin ya rasu, daga lokacin soyayyar da Abu take wa dan uwan nasa gaba ɗaya ta dawo da ita kansa. Kuma daga lokacin na fuskanci tunda yana da magauta sosai da yawa, matasan nan da suke son yarinyar nan ba za su bar shi ba, tunda dan uwansa ma asirin nan aka masa ya mutu. Yanzu gashi nan shi ma halin da yake ciki. Ai tunda kika ce faduwa yayi, to babu abin da zai sa ya fada haka kurin in ba wannan batun da bai taba wannan cutar batun da yake. Amma na san menene abin yi. Gwara tun kafin ya rikice kamar wancan in san yadda nayi in shiga in fita a nemo lafiyar yaron nan. Gashi kuma ni yanzu ban san inda zan sami Ira ba. Ira mai aljana. Ai ko dai ya kamata a nemo shi. To ni ina na san inda zan same shi. Ni fa Ira fa Allah ne ya hada ni da shi. Ya taho na taho kawai cikin damuwa, ina tsaka da damuwar Al'amin, ina zaune kawai sai ga Iro ya zo ya faɗa min. Farko ma ban yadda ba, daga ƙarshe ma na zo na yadda taimaka ta zai. Tun wata rana saboda har yanzu tunani nake tun daga farkon rashin lafiyar Al'amin, sai dai na tuna ai daga lokacin da na ɗau makami na fita kafin na dawo ma ya rasu, kuma ban samu shi wancan mani ba. Ake ta zargin dai mani ne, kuma daga bisani Ire zo ya tafi. To amma abu ɗaya yanzu da za a yi, na tuna lokacin da Ire mai aljana yake kwatanta min cewar daga nan zuwa inda yake babu nisa gidansa, nan bayan kukar nan. Kuma Ya ina kamata. bincika na san zan iya samun sa. Amma abin da za a yi, ina jin tafiya zan yi. Goje. Kake haka ne a abun nan. Malam Abu. Ana ta sassaƙan maganin ne? Ya aikin? Lafiya lawal. An dawo? Yi wallahi. Wallahi kaga sassaƙan maganin da ake ta yi, ka san abin da ake ta fama. Wallahi yaro dai abu fa yaƙi ci yaƙi cinye. Jikin nan yaron nan ko da yaushe yanzu zaka ga yana ta san batu, abin da ƙaruwa yake. An yi turaren, an bashi saiwar, an bashi ganyayyakin, ba irin turaren, kullum a cikin neman magani nake. Kaga yanzu da a ce ka biyo ta wurin gona ta, zaka ganta fetal, babu abin da nake. Kowa gashi nan yayi shuka har ta fara fitowa, amma ni babu abin da nayi tunda damuna nan ta faɗi. Hankali na yana kan yaro. Yau ni ne garin can, yau ni ne ƙauyen can, in zo in ta bashi abubuwan nan gaba ɗaya da ni da 'yan gidan gaba ɗaya hankalinmu a tashe yake, saboda yaron nan shi kaɗai mahaifiyarmu ta bar mana, daga ni sai shi, kuma amanarsa yadda take ji da shi, ni ma haka nake ji da yaron nan, don shi kaɗai nake da ashe a 'yan uwana. Amma ga baki ɗaya wannan lalura da ta tashi ta sami yaron nan, wallahi ba ga hankali na tashi ba, din na zuge gaba ɗaya na rame. Yanzu ma kaga jikin ne ya daɗa tashi, shine fa wai na zo nake ɗan sassaƙa, nake so in je ɗan haɗa mar wani ɗan maganin sai abin ya ɗan samu ya lafa. Na rasa abin nan, kai subhanallah. Goje wani hanzari ba gudu ba. To fa. Wato ka san Allah ya kama wani zamani yanzu. Haka Kana ta kanka wani yana ta kai. wallahi ashe ka fahimci rayuwar nan. Ka fahimta. Saboda haka ni a shawarar da nake gani, yaron nan tunanin da nake anya ba wasu ne suka je suka maka ma asiri ba. To kuma fa Malam Abu, magana ta gaskiya, magana ka akwai abin duba a ciki. Ka gani? Saboda abin da mamaki yanda na mai, amma fa sai dai wani abu kuma Malam Abu. Na'am. Yaron nan har fa na san mu din ana dan yi masa na turaren na aljanu dai haka ana dan yi masa.
da su kaikayi koma kan mashaƙiyan nan duk ina dan yi masa. Ai baka sani ba. Ai yanzu mutane da kake gani ba ma irin noma asirin da suke ba. Shirka fa suke. Idan mutum in ma kama shirka ya baka shekara 200 ma kai ta fama ka rasa yadda zaka. Ina mai tabbatar ma da wannan. Na yarda da magana ka. A duba dai. Domin wallahi abin nan ina jin duk yanda aka yi ake ma ana sake wani. To Tunda ita shirka haka take. haka take. A yi ma da ka karya wannan a daɗa maka wancan da ka karya wancan a maka Sa wancan. koma da wani sabon. To he in dinga duba to shi yaro karami ma ya wannan har ya kai ma wanda ma za a tashi a je a kirga masa wani abin a je a tura mar wani abin. To kai yanzu ana rena mutum ne? Ba ai. Ai idan kai ba goje bane? Kai in ka gagara ai kansa za a koma. Ai a halin da ake ciki yanzu kenan. Magana ka gaskiya ce. Nagode. Madalla. Nagode A san malam. da yadda za a yi. A za a sani. Yawwa. Ya zama dole. Wata rayuwa ce Allah ya kamu. Gaskiya malam Habu ya zo da magana ana. Wallahi maganarsa abin dubawa ce. Haka ake rayuwar nan. Tayyuni ake nema abubuwa suka gagara aka koma kansa. Saboda an ga shine wanda yake kawai dan uwana yanzu. Wannan magana ta sa abin dubawa ce. Amma in ba haka ba ya za a samu yaro karshen ta ma wani katon bakin aljanin aka tayi aka shirga wa yaron nan. Gaba ɗaya rikici aka kasa gane shi na kasa ganewa. Ni na san abin nan ko menene kai in dai na maka saiwar da na yi wannan da irin jukwan da na yi wa yaron nan ya kamata a ce samun nan ya kare. To ina jin ina karyawa ne sai a ƙara wani. In na karya sai a ƙara wani. Amma ko magana ta Allah in dai na gano cewar wani ne wani ɗan adam a cikin garin nan a yankin karkaran nan tamu ya saki ya sa wa yaron nan hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In yayi wasa sai na raba shi da rayuwarsa. Amma zan duba wannan bari in ɗebi wannan ɗin in je in fara jiƙa masa ya ɗan dawo tukun. Allah ya baka lafiya. Yawwa, alhamdulillah. Alamin. Yawwa. Kana ganin hannuna? Masha Allah. Yawwa. Ya fara samun sauki. Yawwa haba. Sannan al'amin. Wai tunda na tafi ya yi wani abu ne ko kuma a'a kawai a zaune yake a haka na yadda na zo na same shi. Tun da ka sa kafa ka bar gidan ne yake ta wani ihu yana zabura. Ai baki san wani abu ba. Na je ina sassakar wannan maganin in zo kafin in haɗa masa. Kawai sai na haɗu da Malam Habu. Ya dawo daga gona da fatanyarsa. Sai ya min wani bayanin nan hakika. Bayanin nan na ji shi kuma bayanin nan ina ɗan tunanin cewar akwai hakan. Magana da yake min shine cewa kaga wannan cuta ta ƙi cinyewa ta yaran nan. Ko noma ba kai ba, farauta ka daina zuwa, ka daina komai kana nan kana ta jinyar yaran nan. Amma baka tunanin cewar yaron nan asiri ne ko kuma abin da ya safi samu. Na ce to ai kuma an mai nasu. Sai ce to ka san fa mutanen nan hatsabibai ne, wani in ya tashi shirka zai yi a kansa, za su iya tura masa komai. Sannan kuma ni din za a iya neman a cutar da ni ta wata hanyar, ko a ce bari a mun wani sihirin ko wani jifan ya ki kama ni saboda a tsaye nake. Ni na gagara ta yi shi a koma kansa tunda an ga shi mahaifiyanmu ta bar mana nake ji da shi ba ni da wani sai shi. To shi yasa ni ake tunanin haka. To yanzu abin da ya gaya min yace maza in yi iya bakin kokari na in tashi, kuma magana tasa ta kwanta min a rai. Ina kyauta da zaton hakan dan tunda nayi maganin nan an yi saracen an yi sassaƙen na yi barin addu'o'in nan iri-iri har da na aljini sai da aka na yi su, amma bai samu lafiya ba tunda na san na ce kai akwai wani abu. To ni ma dai abin ne yana damuna. A ce ana karya wani kuma yana zuwa. Wallahi shi suke. Ai abin dole ya fara ba mu tsoro. Su yi ne ina yi ana karyawa, muna karyawa suna ƙara yi. Kai. Amma addu'ar aljani nan duk wacce na sani na yi. Saboda ran nan akwai addu'ar da aka taba gaya mai ita ma ta aljanu ce. Ina masa na ga ya ware tun daga lokacin dama jiki na ban cewar akwai iskan nan. Gaskiya akwai. Irin wannan abu kamar abu kan gobe kan baya. Amma kana jin kanka yana juyawa? Sannu. Ina jin su ne bari ka gani. Ba man cakara ga yau na illa huwa kuma so.
min ta kasurun don tulukun tantan karakala fulan ganzara ka kalla guru sakaram tun kumbara atal ka talakata da zaratul guldu sargala ka fattal asar ka talakam kin gani sannu al'ame irin wannan na taba haduwa da shi a can yamma da dajin falgori wani mutum shi ma haka iska aka same shi ma ya rikice gaba ɗaya a jeji ina kama kansa na karanta mabarin nan aljanin sai da suka yi magana ashe tura mai aljanu aka yi sama da guda 34 akwai wani katon aljani da aka tashi aka gunguma ma na dake aljanin na dake shi na dakar tukunna aljanin sai ya bayani ya magana ashe sunan aljanin kullu matul kussu lokutan galdin magana na dogo ne aljanin ma keke sannan na samu aljanin na dada dukansa na sassako wani ice na saka masa na karanta mai gaidin gazana gaidin gazama gaidin gazana sai ya birkice aljanin nan saboda addu'a ce wadda muka santa tun zamanin sarki Hawwa Dabbasu shekara 300 kafin hijira aka yi wani mugun kafuri ana ce da shi Hawwa Dabbasu dogo ne dan yankin sa Zulmuka da shi yake mu'amala da aljani Zulmuqatul Guruza wani dogon aljani ne ana ce mai Zulmuqatul Guruza saboda na karanci fa fanni na aljani amma shi kankantarsa na duwa ban taba tsammanin za a ce wai za a masa asiri ya wannan yaran a ce har za a jefe shi ba amma inda abin da ya shafi aljanu ne ai na sani wai baki da kisan Ra'adul Uzur Qaradi sarkin daudar duniya a jikinsa aka samu chemical din shantos da fiya da komai har yanzu da shi ake in ya kwanta a guri ya tashi ba fa tabarmar da ya shimfiɗa ya kwanta in ka ɗaga ta duk wani abu kiyashi kyankyasu waye da sun mutu idan fa kana da masai in aka kawo shi in ya zo ya shimfiɗa ya kwanta a kai duk wani abu da yake gurin ya mutu a daji ake ajiye shi amma wannan dai yanzu zan tsaya a kai alƙur'an ba zan lakwalakwa ba kuma kai ma ka shirya zan maka turare alƙur'an in ba wasa ba a dai kanka ko in ba har girka sai amun ba shirge nake sai a min girka a zuban aljanu kamar 400 alƙur'an akan su cutar da kai wallahi sai dai a zuba min kunkumadi na ji kaina ma ya fara nauyi in dan matsa kar in je ni ma ga adata nake shiga min da ita ciki to shikenan Allah ka takaita ma wannan in ya dan rikice kuma ga wannan to a dawo lafiya sannan